Assalamu alaikum jama'a, barkanku da shigowa cikin wannan tasha mai suna Mass Fikira TV. Don Allah idan wannan shine karanku na farko na shigowa wannan tasha, to ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi cikin sauƙi. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Mass Fikira TV da muke karanta muku wannan kasaitaccen littafin mai suna Haramtacciyar Fada wanda Abubakar T. Ilyas ya rubuta wato Ati, yayin da ni Muhammad Ashir Sani Gedi nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, a kashi na 8 mun tsaya inda jarumi kamar jagoranci da sarki Jazbani zuwa birninsa, to za mu ci gaba a kashi na 9. Tafiyar watanni 6 za su yi a ƙa'ida, amma sai ga sun yi ta cikin wani rana guda ɗaya suka isa bakin kofar birnin Daulatul Zaman. Ko da sarki Jazbani ya ga sun iso bakin kofar birnin, tazararsu bai fi zara'i 100 ba, sai ya zuba babura cikin sauri ya ta sama shiga cikin birnin. Cikin hanzari jarumin kamar ya riko hannunsa ya ce da shi, idan ka shiga cikin birnin ka cikin siffarka ta ainihi to za a samu matsala, baka san irin tubbin da makiyanka suka shirya ba. Dole ne yanzu ka fatar da kamanninka ka isa zuwa tsoho, ni da Sidoni kuma ba a san mu ba za mu iya shiga birnin a haka, sai kuma mu yi bincike cikin sirri sai mu san yadda za mu kawar da azzalumai. Haka al'amarin ya kasance, sarki ya yi shigar tsoho tukub, haka su ma suka shiga cikin birnin Daulatul Zaman. Ko da shigar su cikin birnin, sarki Jazbani ya lura da sauyin abubuwa da dama, domin har masu gadin kofar an canza musu kaya, an canza masa kalar dukkanin wani al'amura da suke sa a jikin. Sarki Jazbani ya hau bari, zuciyarsa ta fusata da fushi mai matuƙar tsayin ta fara ta farfasa, kuma ya fara gaskata jarumi Kamal. Ko da ganin haka sai jarumi Kamal ya ce yanzu ya kamata mu samu wani ɗan ƙaramin gida mu sauka a ciki, sannan a hankali mu rika zuwa fara muna ganin abin da ke faruwa, daga nan sai mu san yadda za mu bullo musu. Idan ta kama mu yaƙe su sai mu yaƙe su, idan kuma ba za ta yaya za mu bullo musu sai mu sani, idan kuma ta siyasa za mu shige su sai mu shige su. Sarki ya girgiza kai cikin ɓacin rai da ta kai sannan ya ja su zuwa can wani tsohon gida da suka kama hayarsa. Washe gari kuma da safe suka yi shiri zuwa fada. Ko da isar sai suka iska fada ta cika makil da mutane da ba masu katsinki. Daga can karagar mulki sarki Jazbani ne wato aljanin Zuhail da ke gefen damarsa kuma Boka Hibbu ne, yana mai zara idanuwa. Sarki Jazbani na ganin haka sai ya tabbatar da maganar jarumi kamar da gaske ce. Dan take ya ji tsananin bacin rai da bakin ciki ya kama yi, har ya ji ba zai iya ci gaba da zama cikin fadar ba. Ya ja jarumi kamar da suka fice waje, Sidoni na biye da su suka koma can gidan da suka sauka. Yayin da suka koma cikin gidan sai sarki Jazbani ya ce wa jarumi kamar, lalle hakika na gamsu da maganar ka 100%, domin babu abin da zai sa Boka Hibbu ya zauna akan kujerar waziri sai fa idan ba shi da rai. Ai kawai yanzu za mu fito mu yake su ne. Sidoni ya tare numfashinsa da cewa, ya kai sarkin sarki, ka sani idan ka ce yakar birnin ka za ka yi, to lalle za ka yi asarar dakarun yakin ka da yawa, kuma ka san me mai gurbin dakaru masana yaki abu ne mai wahala, sai dai ya ɗau lokaci mai tsaye. Saboda haka ina ganin gwar kurin mu musu sulhu, ko kuma mu san yadda muka yi muka yake su cikin sunkuru. Hakika Sidoni ya zo da shawara mai kyau, amma yau din nan ya kamata na binciko inda shi bokan ke zaune idan an tashi daga fada, dan ya so sai mu isa gurinsa a yi ta ƙari. Sarki ya ce haka ne wannan binciken, amma ni zan yi shi da kaina. Zuwa nan da faɗo rana zan fita. Masu iya magana sun ce da ɗan gari akan ci gari. Ko da rana ta faɗi yammaci ya shigo, sai sarki Jazbani ya shiga cikin gari da siffar so, yana mai dogar sanda, yana mai bin lungu-lungu kamar almajir, har ya isa ga wani dattijo mai sai da ɗan kayan abinci. Sannan ya ce bayan sun gaisa sai sarki Jazbani ya ce, ya kai wannan mai sai da abinci, na kwana 2 rabona da wannan birnin, amma ko da na dawo yanzu sai na ga an samu canje-canje, tamkar dai an samu sabon sarki mai sai da abincin. Ya ce, ya kai wannan bako, ka sani mu ma 'yan cikin garin nan muna mamakin sababbin abubuwan da ke faruwa, tamkar kamar yadda ake samun canjin, domin waziri da sarkin yaƙi sun mutu rana ɗaya, ana zargin kuma guba aka ba su suka ci. Shi kuma sarki yanzu mutane ma suna zargin anya ku sarki Jazbani ne, ko dai wani aka kama ne mai yanayin fuskar tasa. A wata majiyar ma an ce hatta iyalinsa mazarartar ta yake, shi yasa ake zargin kamar ba sarkin bane. Ga kuma Boka ya dawo fada wanda ba a ganin sa a gari, sai dai in wani muhimmin abu ya taso. To yanzu ya dawo cikin birnin da zama, menene kuma oho. Sai sarki ya ce na gode, sannan juya ya tafi ban mutumin na ya wuce ya bi wata hanya mai karancin jama'a. Yana cikin tafiya sai ya ji saukar wani abu a bayansa, jib. Cikin hanzari ya juya sai ya arba da wasu manya-manyan aljanu guda biyu. Hayakan ɗaya Boka Hibbu ne, ɗaya kuma Matada, Zekub da Zub.
a kan boka Hibbu yake ce da dare sannan ya ce, kai tsoho kana neman inda nake da zama, to ga na zo gare ka, shin kana ganin ba zan iya ganin motsin ka ba ne idan har ka shigo birni na? Wai ya aka yi nema har ka kubuta daga hannun sarki Jinjin ka iso nan a raye? Ko da jin wannan tambaya sai sarki ya murza kambunsa, sai gashi ya bayyana a cikin siffarsa ta ainihi, sannan ya nuna boka Hibbu ya ce, mace amana azzalimi, tsafin ka bi sai ya nuna maka yadda na kubuta daga wajen sarki Jinjin ba, kuma duk tugun da ka tsara ya wargaje tun daga shi na dawo ina numfashi. Idan kana son karɓar mulki na to fa sai ka ja ɗamara kayayyake ni. Boka ya bushe da dariya a karo na biyu sannan ya ce, duk abin da na aikata akan matata Sakaliya ba zan zama tuwa abin zargi ba. Na san idan kai ne ma haka ta faru aka gare ka, lalle sai ka aikata abin da nayi fiye da na. Nan take ya umarci zai kuma da Matada da kuma Dezib da su halaka sarki. Suka tasan sarki bisa kan aljanin, aka fara bakin artabu. Zai kuma Matada da kuma Dezib boka Hibbu sai da suka ziyarci kasashe sama da 52 sannan ya samu mallakarsu da dukiya mai yawa saboda jarumtarsu da sanin tugun yaƙi. Siyasa saboda rana irin wannan suna tashi cikin iska suna masu kaiwa sarki hari, amma shi ma yana kawo hari. Ko da sarki Jazbana ya ga za su bata masa lokaci sai ya zara mashinsa yadda takobi cikin tsananin bacin rai yake yaƙi da sadaukantaka, sai da suka shafa rabin awa daga can sarki yi wa Matada da zai mugun kisan gilla ya rage saura Jacob da yake shi ya fi raguwar kwarewa, sai shi kuma ya samu damar yankan sarki a dantsansa. Ko da ganin haka sai sarki ya ja da baya sannan ya falfalo da gudu ya noshi idan aljanin da Jacob ke kai, take aljanin ya zube ƙasa, amma kafin ya ƙarasa tashi tuni Jacob ya alkafura ya dire a ƙasa sannan ya fuskanci sarki. Suka ci gaba da artaba. Ko da suka ɗau lokaci suna artaba sai Jacob ya fara sararewa, nan da nan kuwa sarki ya kuntata shi da hare-hare da kai naushi da bugu, kafin ka ce wani abu tuni iya haɗa masa jini da majina ya kama layi. Cikin zafin nama sarki ya murɗe masa kai ya zubar da shi ƙasa matacce, ya rage saura sarki Jazbana da kuma boka Hibbu wanda ke kan aljini. Sarki ya dubi boka cikin fushi ya ce, duk sarki baya samun sarauta a banza, hakan nan kuma yana samun wata kariya ta musamman ba kamar gamarin mutane ba. In har kana son masarautar nan to ka zo ka yaƙe ni ka kace ni sai ka mallake ta. Ko da jin haka sai boka ya dire ƙasa daga kan aljini, zara wata takobi kafcece ya tunkari sarki yana mai kururuwa, shi ma sarki Jazbana sai ya tunkare shi. Suka yi wani ta mummunar haɗuwa, nan take wani sabon artabu ya wanzu a wajen wanda ya zama to mafi muni da haɗari. Kowannensu cikin tsananin fushi yake yaƙi tamkar zai cinye ɗan uwansa. Dan abin da ke ba sarki mamaki dangane da boka shine ya aka yanzu ba tsafi yake a ƙasa ba, da zallan ƙarfin dinsa yake yaƙin, wanda ya zaci zai halaka boka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga shi wankin hula yana neman kai shi dare. Kusan duk irin salon faɗan da sarki ke yi shi ma boka ya iya shi. Abin da sarki bai sani ba shine boka Hibbu ya ziyarci manyan sadaukan duniya masu ba da horon yaƙi kala-kala har sama da 100, ya samu horon yaƙi a wajen su, sannan ya sha tsinin da yawa wanda ya ƙara masa ƙarfin dantse, ya dawo tamkar ɗan shekara 40. Irin yadda ake artabin ma na ban tsoro, tamkar sama da dakaru 1000 ne ke artab. Ya sa mayakan birnin suka iso gurin a guje, ko suna zargin hari aka kawo musu. Ko da isowa sai suka tarar da sarkin su da kuma boka Hibbu ne ke artab mai matuƙar ban tsoro, sai suka kewaye gurin suna kallo domin sanin su ya shallake kwakwalwarsu wannan faɗin da ake. Boka da sarki suka ja da baya a lokacin da kowannen su ke haki cikin tsananin fushi. Sarki Jazbana ya tuna cewa shi fa sarki ne, sannan kuma da irin yaƙe-yaƙen da ya yi da manya-manyan saraukan duniya, wani lokacin ma sama da mutum 1000 kan haɗa a kansa, amma yana yaƙe su yana yaƙar su. Nan take canza wani salon faɗa wanda ba wanda ya san irin sai mahaifinsa. Hari ne da ake kaiwa abokin gaba ta sama da ƙasa cikin tsananin zafin nama, kuma ana kewaye shi. Ta haka ne ya samu damar rikita boka har sai da ya yi masa manyan sara guda 4, 2 a kirje, 1 a gefen ciki, na ƙarshe a cinya. Nan take ya durƙushe a bisa gwiwansa yana mai gani dishi-dishi. Da ya ga zai halaka sai ya fara amfani da tsafinsa wanda ya fi na sarki Jazbana ƙarfi. Sarki na iya karewa amma baya iya kaiwa game da martani. Ya tura tsafin nan na iskar guguwa, haske da kuma harshen wuta. Ta haka ne shi ma ya galabaitar da sarki har ya kai shi ƙasa yana mai numfashi da ƙyar. Boka ya karaso kan sarki yana mai ƙyalƙyale dariyar mugunta, ya ɗora takwabinsa a wuyan sarki zai sare kenan, sai kawai aka ga sarki ya yi wani irin tsalle cikin tsananin zafin nama ya ɗana wuyan boka, sannan ya soka masa wuka a kafan zuci. Boka ya zube ƙasa yana mai kakari. Sarki Jazbana ya ɗaga takwabi zai sa da kan kenan, sai ya ji wata murya mai tsananin ƙarfin amo, kar ka kashe shi. Ai kuwa bai ji wannan magana ba, take ya datsa kan boka kafin
ya ajiye takwabin kuwa sai ya ji an ɗauke shi an watsa da shi can guri guda. Kiris ya rage ya bugu da wani katon dutse wanda hakan ta faruwa take kansa zai gargaje, sai kawai ya ga wani mutum ya cafke shi tamkar an kafe kara, ya sako da shi kasa a hankali sannan ya ajiye shi. Ba kowa bane wannan mutum face jarumi kamar shi, kuma wanda ya jifa da sarki wani jibgegen bakin aljani ne wanda duk dakarun da ke wajen sai da suka yi alaba da shi sai suka sume. Aljani ya yi magana cikin tsawa da shi, muna umartaka da kada ka kashe shi domin yana mai bin addinin mu sau da kafa. Duk wannan abin da ya aikata mu muka bashi umarni ya aikata, saboda ta bayyana a gare mu kai kana kusa da ka bijire mu addinin mu, saboda haka gwari shi ya hau mulkin da kai ka ci gaba da yin mulkin. Jarumi kamar ya tambaye ji aljanin da cewa kai kuma wane ne, kai kuma me dalilin shiga cikin wannan al'amarin. Aljanin ya yi magana cikin mai amo da mutukar kara ya ce ni ne ubangijin da suke bautawa ga Mash. Bai gama magana ba jarumi kamar ya tara numfashin da cewa babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, domin shi ne halicci dukkanin komai da komai har da kai ma abocin shirka. Da ina mai kiranka da ka dawo zuwa addinin gaskiya musulunci, ka tuba daga wannan shirkar da kake yi. Ya dakatar da kuma da yayin da ya fito ta wuta darma da nufin ya kone shi. Kafin wutar darma ta karaso sai kamar ya yi wata addu'a a yayin da yake tsaye. Kafin wutar ta karaso jikinsa sai ta rike ta zube kasa. Ko da aljini gamar ya ga haka sai ya ci gaba da jefawa kamar abubuwa kala-kala masu ƙarfi haɗari da nufin ya halaka kamar, amma sai ka ga abubuwan na narkewa a gabansu suna zubewa kasa. Ko da aljini gamar ya ga duk jefan da yake suna ba sa tasiri a cikin kamar, sai ya fito da wani bakin al'amudu ya nufo kan kamar da gudu. Shi ma sai ya zara takobin sai ya tunkari aljani, suka yi mummunar hauda. Wannan yaƙi da suke yi ya sha bamban da duk wani yaƙi da aka yi cikin duniya a wannan lokacin, domin gabaki ɗaya yakin nahiyar ta sai da suka san ana wannan yaƙi, saboda wani lokacin sai suka ga sun bar ƙasa sun luluka can cikin gajimare a daina ganin su, kai har duniya wata sai da suka je suna wannan artaba, amma har zuwa ba wanda ya nasara a tsakaninsu. Hamnat na kwance a bisa gado sai ta ji kamar ta farka daga barci. Abinda ta fara yi shine kiran sunan mijinta, sannan ta sako daga kan gadonta ta falfala da gudu zuwa wajen da aka yi artaba da sarki Jazbana da wata kuyanga ta gaya wa mata abin da ya faru. Tana zuwa ta fada jikin sa ta rungume shi tana mai kuka ganin yadda ya jiga ta. Sarki ya yi wa mata da cewa ki kwantar da hankalinki yake mata ta, yanzu na dawo a gare ku, sai dai ina mai jira na ga ƙarshen yakin da yake tsakanin jarumi kamar da kuma abin bauta ga Mash. Ki sani cewar ko da abin bauta ga Mash yayi nasara akan jarumi kamar, to ba zan ci gaba da yin addinin sa ba, sai dai addinin ubangijin gaskiya wato musulunci, domin shi ne mai tausaya kuma mai tausayi kuma mai taimako. Amina ta ce yanzu ma bar addinin iyaye da kakanni mu koma wani sabon addini lokaci guda. Sarki Jazbana ya ajiya da zuciyarsa ne ce ya ke Amina da matata, ki sani cewar yanzu ma sai da abin bauta ga Mash ya so ya halaka ni. Ba don jarumi kamar ba da tuni ina barzahu. Yanzu kuma shi jarumi kamar a halin yanzu shi ne yake kokarin kubatar da rayuwa ta kusan sau 4 kenan tun daga tafiya ta har zuwa dawowa ta. Cikin hanzari Hamnat ta janye jikinta daga gare ta ce au dama ba kai ne muke tare da kai ba. Sarki ya amsa da bata da cewa kwarai kuwa ba ni bane, wani aljani ne wanda Boko Hibbi ya turo shi cikin siffarta. Ya ci gaba da bai kai ga karasa ba sai suka ji wata kara daga sararin samaniya tamkar aradu za ta rikito. Ko da tsaka kawunan sai suka ga aljani kamar ya kama da wuta yana babbakewa a yayin da ya rikito kasa. Jarumi kabar yana soka masa takobi kafin ya karaso kasa tuni ya fara tarwatsewa yana ragargajiya. Shi ko kamar sai ya dirya kasa gefe guda yana mai kallon yadda gangar jikin aljanin ta tarwatse ta baje a kasa. Ko daga nan haka sai yi sujjada godiya ga Allah yayin da sarki Jazbana da Amir ke kallonsa. A wannan lokacin hankalin mutane ya fara dawowa jikinsu. Dakaru suka farfado daga sumansu kafin ka ce wani abu tuni duk ilahirin waladin gurin ya jika da mutane ba masu katsinki. A wannan lokacin kuma jarumi kamar ya karasa kusa da sarki Jazbana ya ce ya kai wannan sarki mai daraja, shin yanzu ka gaskata a bisa dukkan abin da na gaya maka? Ya kai jarumi kamar ba zan tsaya dogon zance ba da kai ba sai bayan ka shigar da ni addinin musulunci, saboda haka yanzu ina jiran ka faɗa mini yadda zan shiga wannan addini mai girma. Kamar ya samu kansa cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa, nan take ya karanta wa sarki Jazbana kalmar shahada ya maimaita, sai ga sunani ya fito cikin mutane yana mai cewa to wace wai na ake toya ba tare da ni ba. Yeho komai ya kammala, nasara da sadaukin sarki mai
farin doki jarumi kamar mai dubu ta taru. Sarki Jazbani ya miƙe tsaye yayin da Ahmad ke rike da shi ya yi wa mutane bayani akan dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ya ce musu yanzu ya karɓi addinin musulunci kuma yana kira ga kowa da kowa ya yi masa mubaya akan haka. Nan take gaba ɗaya mutanen birnin suka karɓi musulunci a hannun jarumi kamar Sinoni ya yi wuri da idanun, sannan ya ce duk da dai ni ɗan addinin Hindi ne to amma fa wannan addini na musulunci ba abin ba a bashi bane. Shi ma ya fita kalmar shahada ya musulunta. Haka dai birnin ya kasance cikin farin ciki da sabon addini. Jarumi kawai ya samu 'yan kwanaki yana mai koyar da su addini da karatun alkur'ani har sai da ya ga sun yi nisa, sannan ya sa aka ɗauko masa 'yar sarki ya hudu ba da suna Sa'adatu domin ta zo masa da sa'a. Ya mata addu'ar samun rayuwa mai albarka da kuma tsayin rai. Sarki Jazbani ya ji daɗin wannan al'amari, sai shi kuma jarumi kawai ya ce ba sarki, kaga Allah ya kaddara cewa kai ne mai mallakar fadar ka, domin ta kasance haramtacciyar fada a gare su. Duk makircin mai makirci da tuddun mai tuddu a banza ya kasance. Sarki ya yi murmushi. Jarumi kamar ai kai ne sila, komai ya dawo daidai a cikin birnin. Ranar wata alhamis jarumi kamar ya yi sallama da Sarki Jazbani da kuma mutanen garin, sannan ya umarci Sinoni da biyo shi ya fara kai shi can ƙasarsu ta Hindu. Daga nan kuma ya tafi can birnin su Daulatul Adal. Sarki Jazbani da fadawa suka raka su bakin kofar gari suka yi sallama da juna tun suna hangen su har suka ɓace musu daga gani. Sarki da fada suka juya zuwa cikin gari suna masu farin ciki da jin daɗi. Alhamdulillah, nan ne ƙarshen wannan littafin mai suna haramtacciyar fada wanda Abubakar T. Ilyas ya rubuta wato Ati, yayin da ni Muhammad Ashir Sani gyaɗi nake karanta muku. Ku biyo mu a sabon littafin da za mu karanta muku mai suna Mulkin Ban Tsoro wanda ni Muhammad Ashir Sani gyaɗi na rubuta shi.